Danbello ya sauya makarantar Kadawa zuwa kamar ta ƙasashen waje. Ɗan gwagwarmayar nan kuma abokin hulɗar Arewa Updates, Bello Habib Galadanci, wanda aka fi sani da Danbello, ya sabunta makarantar firamare ta Kadawa da ke ƙaramar hukumar Ungogo a jihar Kano. Kafin gyaran, wannan makarantar na cikin mawuyacin hali inda ajujuwa da yanayin koyo da koyarwa suka lalace sosai. To sai dai a yanzu an sauya fasalin makarantar tare da samar da kayan koyo da koyarwa na zamani da suka mayar da makarantar tamkar a ƙasashen ƙetare. Arewa Update ta nemi jin dalilin da ya sa Danbello ya zaɓi gudanar da wannan aiki. Saboda ni malamin makaranta ne kuma a shi na karatun PhD. Ina so in ga makarantun Najeriya sun koma kamar na irin waɗanda na yi kuma nake koyarwa a ƙasashen waje. Wasu dai na ganin cewa dambu ne yayi yawa a harkar ilimi, shi yasa gwamnati ke gaza iya gudanar da irin waɗannan ayyuka yadda ya kamata. Sai dai Danbello ya ce samsam lamarin ba haka yake ba, domin ba abin da ya gagari gwamnati, kuma matuƙar an shirya yi to za a yi hakan. Babu wannan duk salo ne na nuna wa mutane cewa an aiki bai zo wajensu ba, aikin ne yawa. Akwai isasshen kuɗin kuma akwai ma'aikatan, kawai dai ba a yi niyyar yi ba ne. Amma an bayar kai a cinye kusan kaso 80 ko 90 na kuɗin da aka bayar, da kaso 10 kawai za a yi aikin. Gwamnati za ta iya gyara irin wannan, kawai 'yan kwangila ne da maha'inta suke cinye kuɗin. Wannan dai ba shine karan farko da Danbello ke gudanar da irin wannan aiki ba. Har ma idan za a iya tunawa, a ranar 17 ga watan Yulin 2025, Arewa Update ta wallafa halin da waɗansu ajujuwan makarantar sakandaren unguwa 3 ke ciki na lalacewa. Inda bayan wata guda da wallafawa a ranar 26 ga watan Yulin 2025 ɗin, Arewa Update ta sake wallafa yadda Danbello ya sabunta waɗannan ajujuwa wanda ya inganta yanayin makarantar. To shin, ko me Danbello ke yi wajen ganin an alkinta irin waɗannan ayyuka da ya yi? Malamai da shugabannin al'umma wajen su kawai muke baiwa shawara mu gaya musu cewa wannan abu nasu ne, idan ya fito daga hannun ya shiga hannunsu mu kuma ko me za su yi masu, ko wuta su kunna masu washe gari, ba za mu ce komai ba. Nasu ne su mora da su da 'ya'yansu kuma na al'ummarsu ne. Saboda haka idan sun yi kishinsa, sun yi tsare-tsaren da za a kula da wajen, na farko za a sa tsaro yadda ba ta gari ba za su shigo su zo su sace kayan makarantar ba. Na biyu kuma za a tsaftace wajen. Na uku za a koya wa yara a cikin makaranta, a cikin darussa, muhimmancin muhallansu da kula da shi, da illar rubutu a jikin bango, da illar tsalle a kan benci, da illar sa reza ko wani abu a kwakule jikin benci, da aka nuna musu da su darajanta wajensu kuma su so su ƙaunaci makarantarsu, su ma yi gasa da wasu makarantun wajen kyau da tsafta. To wannan shine zai sa ya zama al'umma da yaran da malaman da iyaye da kowa an samu ci gaba ta wajen kula da abin da yake mallakin su. Kuma ba sai haka ba to wannan kuma ya rage nasu. Mu da alhamdulillah mai farin cikin gani an ɗaɗɗago makarantar nan daga gawa, yanzu ta zama waje da al'umma baki ɗaya suke alfahari da ita insha Allah. Yanzu dai abin tambayar ya koma ga ku 'yan comment section. Shin me kuke yi da damar da kuke da ita wajen taimakawa al'ummar yankunanku? Ni ne Sa'id Aminu Sa'id, daga kafarku ta Arewa Update. Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.